ta tare bakin gargi dan mano yanzu gaba akwai ya faɗi wallahi ga lala zakin waya kamar da ban ce ba ko ji waya shi zabe asimin ba shi kuka wannan sai kwari shi wannan kashe da na karshe shine wallahi matka ga kashe ya ce ba da shi da rabi ta kare waya kamar da ban ce baya Nura Nura yake san Nura ya san kai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kare ya kashira gwalayya 43 secondes la ilaha illallah kare ya kashira gwalayya shaibu arji ya kare Nura Hassan arji la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam 7 minutes 43 secondes wallahi Nura Sani Abu na maradi ka zo kai zabe kai kukan jare ya maradi